Allah ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Amin. Da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim, Allah roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Abin da manzon Allah ya koyar da kai kenan, ka rinka yi wa mutane mummunan fata. Ko? Ba za ku ɗauka ba. Kun ki. To da haka addu'a da zamu muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Kana ikirarin kai musulmi ne. Duk wani musulmi da ya rasu ana kokarin a mai addu'a na gari, ko da abu yake mara kyau a mai fatan alkhairi, a ce Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mai, amma kai abin da kake kenan. Ku duba ku gani yanzu dan Allah wannan da me zaka tuna shi? Cire wuka, shan wiwi, safaran miyagun ƙwayoyi tare da saida su shine sana'arsa a fim. Kan haram. Gashi ka faɗa ma a fim da yake kai jahili ne, ka je kai tambaya me ake nufi da fim, baka ma san me fim din ba, ka fito kana magana a kansa. In ku mutu za dinga tuna ku da alkhairi, amma ku duba ku gani bayan haramcin fim, a fim din ma haramci yake, me amfanin wannan? Ku duba gashin kansa, me za a sa a tuna da shi? Kai yanzu ba abun kunya bane ana sa wannan hoton wai an sa ma rest in peace, gashi ka mutu da irin wannan abubuwa. Yanzu shi kake gaya ma da alamu wallahi kwakwalwarka tana buƙatar gyara, kana buƙatar likita ya duba kwakwalwarka. Mutum ya rasu ka kafa wutarsa, wai kana ce min wai da wannan za a kalle shi. Amma in ka ce Allah ya masa abin da ya gina ma, kamar girmama Allah ne, ka bashi ikhtiyar. Inna lillahi wannan shi ne tsakanin mu da duk wanda ya mutu yana irin wannan fasikanci na fim. Don haka ku ji gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya yanzu ana ɗauki ku. Kana kirarin kai ɗan shehu ne, haka shehu ya karantar da kai? To jahannama ta tafi dacewa da kai.